Bismillahirrahmanirrahim wata kissar babi na 7. Kar ku manta da like, comments an gode. Sannan ina mai farin cikin sanar da ku cewa mun fara ɗora muku ci gaban jami'a a sabuwar tashar mu mai taken Amisha Novels TV. Insha Allahu da kun je za ku samu daga inda muka tsaya ana. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda da kuwa duk da tana fama da kanta tana jin jiri amma haka ta miƙe ta ɗauki ɗan kwalin abayarta ta yafa ta fito waje. Mama ta kalle ta ce, yau na ga tsiya, ke kina fama da kanki amma shine har kin fito? Kai Allah ya yi magani. Mufida bata ce komai ba ta shiga ban ɗaki. Ta shiga ɗakin mama ta ɗauko babbar dadduma ta yi waje abinta. Zuciyarta cike da farin ciki da ɗokin ganin amma. A cikin gate ɗinsu ta tsaya tana kallo shi daga inda yake tsaye opposite ɗin gate ɗin yana danna wayarsa. Ita dai a duk lokacin da ta gan shi ƙara yi mata kyau yake da kwarjini. Ta tura masa message. Ka shigo gareji yanzu baba zai dawo. Ya ganna a waje zai min faɗa. Daga kan sai ya hango ta ya taka a hankali ya shiga gate ɗin gidansu. Har ta shimfiɗa daddumar ta zauna. Da yake da wuta ko ina da haske. Kana kallon ta za ka gane ba ta da lafiya. Don ta rame sosai ta ƙara haske. Ƙamshin turaren sa ya kashe mata jiki. Ta da ƙara masa kwarjini a idonta. Gaba ɗaya ta kasa ɗaga kai ta kalle shi. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sai ma da ya zauna akan daddumar ya zamana yana dab da ita. Suna jin ƙamshin turaren juna. Ta ji gaba ɗaya kamar yau ta fara ganinsa. Kamar kullum yau ma fuskarsa babu wata fara'a. A hankali ta ce ina wuni? Ya kalle ta ya ce lafiya ashe ma kin warke. Ai kamun ya taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ta tura baki kawai ta fara share hawaye. Ya soke fuska ya ce me kuma abin kuka? Kin ce in zo in duba ki na zo kuma sai ki dinga min kuka? Wannan sai a ce wani abin ne miki ai. Yayi magana in various serious tone. Maimakon ta shiga taitayinta sai ma wasu hawayen da ke kuma bin fuskarta. Wannan karan har da sauti cikin shagwaɓa ta fara magana. Ni wallahi ban warke ba. Ko sauƙi ban ji ba. Yau ma a kwance na wuni. Yanzu yayi Ammar ba dan na roƙe ka ba za ka zo ka duba ni ba ko? Cikin dare rashin lafiya ta kama ni. Ba wanda ya sani kai na fara gayawa a suma aka kai ni asibiti. Amma ka ƙi zuwa ka duba ni. Ni ka tsane ni kuma ban san me na yi maka ba. Ta ci gaba da kukanta cike da shagwaɓa. Kamar wata 'yar yarinya ƙarama. Hawaye wani na bin wani. Amma yayi ƙarfin halin cewa look ko ki daina wannan kukan ko kuma in tashi in tafi. To zan daina. Ba cewa zaki daina ba ki daina kawai. Goge wannan hawaye. Ta ɗan limshe ido sannan ta ce ni ba handkerchief a gurina. Sai dai ka bani naka in goge. Kallon ta ya galala ya haɗe rai ya ce goge da mayafinki. Noke ka faɗa ta yi. A'a ni dai handkerchief ɗin ka nake so zan goge. Na san yana ƙamshin turarenka. Na ga alamar kin warke Allah ya ƙara afuwa. Yayi maganar yana ƙoƙarin miƙewa. Ta kwantar da kai tare da kwantar da murya ta ce don Allah da manzansa kar ka tafi yanzu. Ni wannan abubuwan da yake ne ba na so. Shi yasa ba na son zuwa inda kike. Ina sauri ne ana jira na ai na zo na duba ki. Yanzu tafiya za ka yi? Shiru ya yi mata ya durƙusa ya ɗau makullin babur ɗinsa da wayarsa. Ya tsaya yana gyara links ɗin hannun rigarsa. Ita ma ta miƙe tsaye. Amma abinka da mara lafiya jiki ba ƙwari. Tana tashi ta ga duhu a idonta. Duniya tana juya mata. Dafe kanta ta yi da ta ji ya sara mata. Yiwu ta tafi za ta faɗi. Cikin zafin nama Ammar ya riƙo ta. Da ƙarfi zuciyar Ammar ta buga. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Bai taɓa riƙe macen da ba muharramarsa ba. Yana sani sai yanzu. Jikinta rawa yake da zazzaɓi mai zafin gaske. Masha Allah kaina zai fashi. Tsoro da fargaba ne suka kama Ammar. Kar wani ya zo ya ganta a jikinsa. Ga kuma jikinta zafin da ya ɗauka. Jingina ta yi a jikin bango ya ce za ki iya tafiya ko in yi magana cikin gida. A zo a shiga da ke. Girgiza masa kai ta yi ta ce na rage jin jinin zan iya shiga da kaina. Sani ɗan ƙara huta sai ki shiga. Ta jinjina masa kai. Baba ne ya dawo ya tarar da Ammar yana shirin tafiya. Mufira kuma za ta koma cikin gida. Ammar ya tsaya ya gaida baba ya masa ya mai jiki. Baba ya amsa masa cikin mutunci ya kalli Mufida ya ce auta. Ya jikin naki? Da sauƙi baba. Masha Allah baba ya dawo da kallon sa kan Ammar ya ce Ammar ko? Ammar ya jinjina kai ya ce eh haka ne. Baba ya ce yau dama ina son ganin ka biyo ni. Galala Ammar yana fatan Allah ya sa ba riƙe Mufida da ya gani ba. Ya zaton wani abu. Murmushi Mufida ta yi. Ta da yin gaba abinta ba tare da ta kuma wayoyowa ba. Cikin
Cikin gida Mufida ta koma tana mai farin ciki tare da roƙon Allah ya sa Ammar ya amince. Har falon Baba Ammar ya shiga suka ƙara gaisawa da Baba. Baba ya dube shi ya ce, Ammar, a wace unguwa kake? Sannan menene sana'arka? Ammar ya ji gabansa ya faɗi tare da mamakin wannan tambayar. Amma ya dake ya ba wa Baba amsar tambayarsa. Baba ya ci gaba da yi masa tambayoyi game da shi yana ba shi amsa. Baba ya nisa ya ce, to dama abin da ya sa na kira ka kuma na yi maka wannan tambayoyi ba komai ba ne face Auta ta zo ta same ni da maganarka. Kuma yanayin ya nuna min kana da hankali da nutsuwa. To ni dai gaskiya mutum ne mai son abin da yaransa suke so, matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Da farko Auta karatu take son yi, amma kwatsam ta sauya tunani. Kuma ba na tauye abin da yarona yake so, in ce lallai sai ya bi nawa abin da nake so. Tunda har ta furta ta zaɓi aure akan karatu. Na ce bari in yi maka magana, idan ka shirya ka turo magabatanka. Ina son abin ya zamana an yi shi a nan kusa. Sai dai ina son bayan auren ka barta ta ci gaba da karatunta. Ras gaban Ammar ya faɗi. Ya dago ya kalli mahaifin Mufida da nufin ya sanar da shi babu wata alaƙa ta soyayya a tsakaninsa da Mufida. Amma ya ga dattijon ya masa matuƙar kwarjini da ba zai iya kallonsa ya gaya masa haka ba. Nan da nan gumi ya shiga tsatsafo masa ta ko'ina. Baka ce komai ba. To Baba na gode, insha Allah zan yi magana da magabatana. Baba ya ce ya yi kyau. Allah ya sanya alkhairi a tsakaninku. Da ƙyar Ammar ya baro gidan nan zuciyarsa na bugun uku. Shi dai gaskiyar magana Mufida ta yi masa ƙanƙanta a aure. Ta ina zai yi zaman aure da wannan jaririyar yarinya? Shi san babu wani makamancin santa da yake ji a ransa. Shi bai taɓa jin yana son wata ba balle ya ce ga yadda ake ji. Ita kanta budurwarsa Zainab ba wai don yana jin santa yake niyyar auren ta ba. Sai dan tana da irin shekarun da yake son mace da kai kafin ya aure ta. Gashi tsoronsa da take ji da kwarjinansa baya ba ta damar nuna masa soyayya. Dan san Ammar kallon shiriri ta yake wannan abin na soyayya. Allah ne ya kai Ammar gida lafiya, ba dan ya san a yadda yake tuƙin ba. Yana zuwa gida ba wanda ya kula ya shige ɗakinsa. Ya rufe ƙofa ya samu guri ya zauna ya yi shiru. Wai ma yaushe na ce wa yarinyar nan ina son ta, da har za ta yi min haka. Wai da sai ya lalubo a fusace nemo lambar ta ya danna kira. Tana daga kwance ta janyo wayar ta sa a kunnenta. Ai tana ɗaga Ammar ya fara masifa. Uban wa ya ce miki ina son ki? Me yasa zaki je ki gaya mahaifinki ne kike so? Ni sa'in ki ne ko sa'an auren ki ne? Kina jaririya da ke har kin san wani menene aure. Wata ƙwaila da ke. Ni ba ni da ra'ayin auren ƙwailan mace mara aji kamar ki. Don haka tun wuri ki koma ki gaya mahaifinki kin fasa. Sosai Mufida ta ji zafin maganganun da Ammar ya gaya mata. Jaririya, ƙwaila, mara aji. Dakewa ta kwantar da murya ta ce, wash Allah kaina. Har yanzu fa ban warke ba yaya Ammar a kwance nake. Ka bari idan na warke sai ka gaya min abin da kake son gaya min. Idan kuma na mutu shi kenan ka huta. Jikinsa ne kuma ya yi sanyi. Dan ya manta ɗazu a yanayin da ya batta. Tsaki ya kashe kiran. Ya ajiye wayar. Ammar kenan. Wai wannan izzar da ke ɗawainiya da kai sai na sauke maka ita. Ni ce jaririya kuma ƙwaila. Sai na nuna maka wata kissar sai mata. Za ka ƙwaila ganin idonka. Ta gyara kwanciyarta da kwanta ta ja bargo ta rufe jikinta. Kusan kwana 3 Ammar ya kasa gaya wa kowa abin da ke faruwa. Duk a takure yake. Ya rasa me ke masa daɗi. Yau da safe Ammar ya tashi san babu walwala. Ya shiga ya gaida ummansa fuskarsa a haɗe. Alamar bayan rashin fara'a akwai damuwa a tare da shi. Halima ta kawo masa kayan karin kumallo. Ya zauna. Ya ɗan cakali kaɗan ya miƙe zai fita. Ummansa ta ce, Ammar zauna za mu yi magana. Ba mu su ya nemi guri ya zauna. Ammar me yake damun ka ne? Kwana 2 na ga san baka walwala. Ko abincin kirki baka ci. Gaya min me ke faruwa ne? Kamar ya ƙi gaya mata, amma ya ga idan ya shiru bai gaya wa mahaifiyarsa ba, wa zai gaya wa? Da haka ya zauna ya warware mata komai, tun daga haɗuwarsa da Mufida zuwa yau. Murmushi ta ce, Masha Allah, ina ne gidan su yarinya? Ammar ya ce, Umma, ba fa santa nake ba. Yarinya ce mai ƙarancin shekaru da rawar kai. Ta yi min yarinta da yawa, ni ba zan iya auren ta ba. Umma ta ce, ka ga dakatar. Ai addini bai hana aure tsakaninku ba. Kuma ƙarancin shekaru ba a nan zaman aure yake ba. Da haka za mu ci gaba da addu'a. Dan dama na gaji da yawan saɓani da kake samu da mahaifinka akan rashin auren nan. Ammar ya ce, haba Umma. Kin fi kowa sanin ba na son aure yarinya ta zo ta dinga min hauka. Ta raina ni, yarinyar nan da kaɗan tafi yayayya fa. Ni ba na son auren yarinya ƙarama ta zo tana dinga min shirme.
Kallonsa Umma ta yi tare da yin murmushi ta ce, yaro man kaza, kana rina ta kana ce mata jaririya, sai ka ga jaririyar ta baka mamaki. Ai duk mace mace ce komai ƙanƙantar ta. Da ka san baka son ta ai tun lokacin sai ka gaya mahaifinta. Ko kuwa sai yanzu da ka gaya masa unguwar da kake da gidanku. Sannan za ka ce baka son ta. In kai haka baka kyauta ba. Umma, ni dan Allah ki sama min mafita amma gaskiya bana son ta. Umma ta ce kar ka kuma cewa baka son ta. Ko da wasa kar ka kuskura ka kalli idon mutumin da ya ce yana son ka. Ka gaya masa baka son sa. Ba a haka. Kai ma Allah zai iya jarabtar ka watan. Tashi ka je sai ka dawo. Ma ci gaba da magana. Umma ta sallama Ammar ya tashi. Ya tafi. Ya ƙara zulumi da tunanin wannan lamari a ransa. Da magariba Ammar ya dawo gida don yana jin yunwa. Bayan ya ci abincin dare. Ya yi sallar isha'i a gida don ya rasa jami'i. Kuma yana son ya ɗan zaga ya ɗau fasinjan dare. Ya gama abin da zai fita babansa ya shigo ya tsaya ya gaida abbansa. Ya kalle shi ya ce, fita za ku yi ne Ammar? Eh Abba, za ni ɗan zaga in samu fasinjan dare. Abba ya ce, ɗan tsaya kafin ka fita ɗauko min tabarma a ɗaki. Ammar ya je ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa a abbansa ya zauna. Abba ya ce kai ma zauna. Ammar ya cire takalmansa ya samu guri ya zauna. Abba ya kalle shi ya ce, Ammar, mahaifiyarka ta yi min bayanin abin da yake faruwa. An ce ka fito. Na yi farin ciki da jin hakan ƙwarai. Yanzu abin da nake so da kai zuwa rana ita yau. Ka je banki ka ɗauko abin da ya samu da kake tarawa. Zan yi wa kawunka magana. Insha Allah za mu je a kai maka kuɗin aure. Cikin Ammar ya ba da wani irin ƙara. Ya kalli mahaifinsa ya ce Abba, wallahi ba son ta nake ba. Abba ya ce mu muna son ta. Ai ni duk wanda yake ƙaunar ku Ammar ni ma ina ƙaunar sa. Abba wallahi yarinya ce sosai. Bata fi rainanta ba. Ammar duk yarintar da ta nuna tana son ka a yadda kake ɗin nan. Ga fushi da saurin zuciya ga jin kai. Kai ba kuɗi ba kai ba mulki ba. Amma ta ce tana son ka. Har ta gaya wa mahaifinta irin yadda da yawan 'yan matan zamanin nan masu son abin duniya. Ta ce ta ji ta gani tana son ka. Wallahi Ammar ka bari yarinyar nan ta sabace maka za ka yi babbar asara. Ina mai tabbatar maka za ta iya zama da kai a halin akwai ko babu. Abba ya za a yi in zauna da macen da bata so na, da bana so. Kuma fa akwai wadda nake zuwa wurin ta ba. Ammar ni tun da muke baka taɓa ce min kana da wadda kake zuwa wurin ta ba. Da haka ka yi haƙuri Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi. Gaba ɗaya Ammar bai taɓa tunanin abubuwan za su hargitse masa haka ba. Wannan wace irin jaraba ce. Daga haɗuwa da yarinya ta zame masa gum. Shi san bai taɓa kawo batun aure a nan kusa ba. Musamman auren ƙaramar yarinya. Amma lokaci ɗaya al'amura na ƙoƙarin sauya masa. Kwana biyu Mufida ta warware har ta koma makaranta. Baba bai gaya Mufida yadda suka yi da Ammar ba. Sannan ya yanke shawarar aji 5 na sakandare Mufida za ta zana jarabawa kammala sakandare. Ya aurar da ita. Ammar bai kuma bi ta kan jikin Mufida ba. Ita kan Mufida addu'a take. Idan auren Ammar zai zame mata alkhairi, Allah ya tabbatar. Idan kuma babu alkhairi, Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi. Amma tabbas zuciyarta na matuƙar son Ammar. Sati yana zagayowa cif Ammar bai kuma yi wa mahaifinsa batun maganar kai kuɗi ba. Ranar kwana na 10 da maganar Ammar yana kwance yana bacci da safe. Abba ya zo ya buga masa ƙofa. Da sauri Ammar ya tashi ya zo ya buɗe ƙofar. Abba ya ce Ammar, idan kai baka gudun magana to ni ba za ka maida ni ƙaramin mutum ba. Ka amsa mutane za ka tura magabatanka. Yau kwana 10 da yi maka maganar ka kawo abin da yake hannunka. Amma ka yi baris da ni. Bai isa in gaya maka magana ka ji ba ko? Abba ba haka ba ne. Ni fa kuɗin da nake da su ba su fi 30,000 ba. Kuma ni, Abba ya katse shi ta hanyar cewa, sa kayanka ka je ka ciro su, ni akwai 20,000 a gurina. Gobe insha Allah za mu je mu kai. Amma Abba kaga na gama magana Ammar. In na isa da kai, ka yi abin da na ce. In ban isa ba kuma shi kenan. Abba ya juya ya fice, Ammar ya zauna akan katifarsa ya dafe kai. Ya fara tunanin anya aka kai 50,000 ba za su raina ba. Mahaifin Mufida yana da rufin asiri. Kuma yayyenta suna auren masu kuɗi. Anya ba za a wulakanta shi ba. Dan shi babban abin da ya tsana kenan a rayuwarsa wulakanci. Wai ma yanzu ba abin kunya bane a ce kamar shi da shekarunsa. Ya gama cika baki. Amma ya auri Mufida. Ya san idan ya auri Mufida da shi da wanda ba shi da aure. Duk ɗaya. Dan wannan yarinyar ba ta isa komai a gurinsa ba. A fili ya ce, Allah ya sa su raina kuɗin su ce ba za su karɓa ba. Haka nan jiki babu ƙwari ya miƙe ya tafi banki ya ciro kuɗi. Tun masu saurare.